muna jinjina zuwa ga janar Christopher Musa a matsayinsa na chief of defense na ƙasar nan. Mun san cewa a nan gurin majalisar nan da wasu majalisu muna daga cikin lokacin da matsalar Nijar ta fara muka fara hango ababen da za su faru, muka fara magana a kanta da kuma yadda muka faɗa cewa ba a yi wa mutanen Nijar adalci ba in aka kalli alaƙar da ke tsakanin Najeriya da Nijar. Alhamdulillah har 'yan siyasa suka zo suka shiga ciki, majalisa kenan ta yi zama cewa ga mawkifinta ba ta yadda a ɗauki yaƙi a kai wa mutanen Nijar ba. Malaman addinin musulunci suka tashi suka yi nasu, wanda daga ƙarshe kowa ya san cewa an samu maslaha, Allah ya taimake mu, yaƙi bai yiwu ba tsakanin Najeriya da kuma Nijar. Ta yadda inda an yi babu wanda zai fi cutuwa da wannan yaƙin sama da mu da muke rayuwa a wannan yankin. To cikin ƙoƙarin da ya yi, tashin da ya yi kwanan nan daga Najeriya zuwa Nijar ɗin don ƙoƙarin inganta alaƙar da ake ganin ta samu matsala a baya. Wannan abu ne da ya kamata a ce an jinjina masa, an yaba masa akan wannan. A ƙarƙashin wannan da ya ji ya yi maganar abin da ya shafi haɗin kai da yadda za su ci gaba da samun haɗaka wajen taimakon juna irin yadda ake yi a da. Tunda yadda ake yi a da za ku ga wasu garuruwan da suke da alaƙa da iyakokin Najeriya, idan wata matsala ta taso kafin sojojin Najeriya su kai wa mutane ɗauki, wani lokaci sojojin Nijar sun shigo sun kawo ma mutanen Najeriya ɗauki saboda ana aiki tare, wanda in wannan alaƙar babu ita to kaga maganar aiki tare ai bata taso ba ko. So shi ko ina ana iya samun matsala, amma a kowane mataki tunda Allah ya ce mana wasu sulhume, to a samu daidaituwa shine abin da ya fi zama alheri, ba a ci gaba da jan daga ba da ƙoƙarin yaɗa rigima. A nan gurin ne nake ƙoƙarin in ba da misali. Akwai wasu yanzu za ka ga kullum banda zargi da tuhuma da kuma nuna cewa jami'an tsaro sun gajiya, wa bil akasi musamman jami'an tsaro na soja, sai ka sha mamaki. Yanzu dai mafi yawancin waɗanda suke maganganun nan sawa'un mutanen gari da malamai da waɗanda ba malamai ba da kowa ba kowa bane yanzu yake yadda ɗansa ya shiga soja. So da an tabbatar da cewa yanzu harka soja ba kuɗi ake samu ba, nawa ne albashin. Da ya je majalisa ya faɗa, ya ce su a matsayinsu na sojoji abinda za su iya magancewa da gindin bindiga bai wuce 30 cikin 100 ba, amma 70 cikin 100 na harkar mulki mai kyau ita take magance matsalar tsaro. Kuma ya yi bayanin halin da sojoji suke ciki da albashin da soja ake ba su a yanzu da makamantan wannan. Zan ba ku misali da hanya guda biyu kawai. Yanzu in ka ɗauko checkpoint tun daga Sokoto har zuwa Kaduna, to bar daga Sokoto zuwa Zamfara, ɗauko daga Zamfara zuwa ba ma Kaduna ba zuwa Funtuwa kawai. Akwai checkpoint, akwai gurare guda biyu da suke da mugun haɗari, ba kuri biyun ba ne kawai. Akwai Kuceri, akwai gidan boka ga waɗanda suka san sun sababbin hanya. Waɗannan suna daga cikin gurare a wannan hanyar da take da mugun haɗari. Akwai guraren da a gurin nan billahi lazi in ka hayo mota in ta kai ta miliyan 100, idan motar ta lalace saboda haɗarin gurin, idan wani mai motar ita wallahi ko jakuna ilodo za ka yadda a danna ka cikin jakunan nan a yi gaba da kai. Motar ka ta miliyan 100 ba ita kake ba saboda bala'in haɗarin gurin nan. Ba motar shanu, ka san jaki, wallahi ko motar jakuna ce aka ce za a danna mutum a ciki, to mutum zai yadda a danna shi ciki. Amma tare da haka checkpoint ɗin nan da ke guraren nan da haɗarin da guraren ke gurin, yau idan za a ajiye waɗannan jami'an tsaron na soja, ku duba ku gani fadin ruwa suna gurin, iska suna wa gurin, sanyi suna gurin, kuma inda za a kawo attack checkpoint ɗin nan a kashe wasu a gurin, gobe bai hana a sake ɗauko wasu a sake ajiyawa a gurin, tare da haɗarin kuma irin guraren. Akan albashi nawa, akan albashin da ko buhun shinkafa ba zai siya ba yanzu.
tunda buhun shinkafa yanzu ya kai 90,000 da wani abu ba haka ba ne? Kama kuma haka kullum mutanenmu ba sa fatan alkhairi kawai duk wanda bala'i ya ce shi kawai zai waya gane ina sojoji suke ina waye suke da makamantan irin wannan yakin nan da ake magana fa wasu na ganin cewa har manyan sojojin nan yana ci duk wanda ya sani ba ƙananan soja kawai yake tabawa major janar ne zaka gani matsalar nan ta taba shi kaftin ne zaka ga matsalar nan ta taba shi yanzu kafin wannan kun manta abin da ya faru a nan Niger ai mun faɗa mun ce ɗaya daga cikin wanda abin ya ritsa da shi akwai wanda Dr. Sani ya yi magana a kan shi ni ma na yi magana a kan shi zuwa na Maiduguri kusan kwana 9 da ne ko 10 kullum sai ya zo guri na mahaddacin Qur'ani ne pilot lokacin da fitinan nan ta faru a Niger da aka je ai an baro jirgin sama da mutum 30 da wani abu a ciki kuma sojoji ne kuma yana daga cikin wanda fitinan nan ta ce su wanda bai sani ba sai ya dauka cewa kamar kananan ne kawai matsalar take taba ba ta tabawa manyan wallahi tana cin manyan wannan rigimar da kuke gani akwai waɗanda yanzu ma sun rude wanda suna ganin Allah ya sa a kama babbawa ne Allah ya sa maimakon su fatan alheri ga kasan Allah ya kawo mana lokacin da fitinar za ta kare bilin fada mu ai na fada billahi allazi la ilaha illa huwa kasashen da ba sa fama da matsalar tsaro a duniya ba su yawa ko America da kuke gani billahi allazi tana fama da matsalar tsaro a cikin gida ka je ka bincika zaka ga irin waɗannan mawaƙan nigogin na akwai unguwar da shiganta a gurin hadari ne kuma a America kwanan nan muka ce Donald Trump tsohon shugaban ƙasa ya rike America shekara 4 ya je campaign a wajen kamfen wani setin shi da bindiga Allah ya sa yana juyawa bullet din ya zo ya goge shi ta kunne ya wuce yau inda Najeriya ne aka ce ga wani tsohon shugaban kasa ya je wani guri wanda ya rike kasa aka ce an seto shi da kama taba ganin an yi haka a kasar nan da yanzu ana nan an cika Najeriya cewa shikenan la ilaha illallah matsalar tsaro ta lalace ba kana America ta tafi Afghanistan ta je ta shiga shekara 20 bukatar ta bata biya ba daga ƙarshe dole ta haƙura ta tattara ina ta tabarwa ta bar ƙasar kowa ya san an yi haka saboda haka sojojin nan haka za ka ga wasu wanda ni ina da bidiyon kaga soja ya mutu ga ɗan uwansa soja yana tsaye akan gawashi sun buɗe za su sa shi a rami ragowan ana tallallashin su suna kuka haka za su ci gaba da aikin nan amma fatan da muke na sharri kullun ya fi yawa yanzu wannan abin da ya faru na Zamfaran nan kwanan nan da aka nuna cewa ga security sun zo sun karbi motar sojoji akwai wanda suke cewa ma drama aka shirya wai da gangan aka ɗibi kayan aiki aka kai masuwa security ba su san yadda matsalar ta faru ba su san yadda matsalar take ba wala ba da abin da muka sani bane muke faɗa maka wasu waɗanda suke bakin aikin nan na rantse muku da Allah sukan turo murya sai dan Allah ga muryar su a saka ga halin da suke ciki a wajen aikin nan wala ba ma iya saka muryoyinsu ne saboda dalilai da yawa amma haka mutanenmu suke ainihin wato abin nan irin waɗannan ainihin wato abubuwa da aka mu duba magani dawo da ke ka duba a gani nawa ne albashin sojojin hanyar nawa ne shi ne abin da ya kamata so me to mutum zai shiga aiki yana sabon soja zai iya daukan wata 6 yana aiki fa kafin a bashi albashin a tattaro ga baki ɗaya a bashi ba yau bi ga wata ko ka gani saboda haka tsakani da Allah abu ne da ya kamata ya zamanto wallahi mutanen nan mafi karanci suna buƙatar addu'o'inmu wannan shine abu na farko da wannan ne mun faɗa mun ce shi janar Christopher Musa wallahi tallahi a iya labaran da yake zuwa mana irin waɗannan matsalolin yana iya ƙoƙarinsa kun san Allah ya faɗa mana cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta duk da ba musulmi bane bai hana abin da yake na gaskiya mu faɗa a kansa wannan ita ce magana ta gaskiya ita ce magana ta adalci sannan kuma ya kamata mu sani cewa waɗanda suke aikin sojan nan mutane ne kamar mu suna da buƙatu irin namu
wallahi mafi karanci shine suna buƙatar addu'a akan wa'annan, kuma suna fuskantar matsaloli. Wata matsalar in baka santa ba kawai baka santa ba ka batta a haka kala. Haka mu muna roƙon Allah ta'ala wa'annan fitintunan Allah ka kawo mana ƙarshen su, Allah ka nuna mana ƙarshen wa'annan matsalolin. Su kuma muna roƙon Allah ta'ala dukkan wanda aka ɗora ma nauyi na tsaro Allah ya riko da hannunsa ya musu jagoranci ya ɗora su akan daidai. Allah ka sa suna daga cikin waɗanda za a yi amfani da su don kawo ƙarshen matsalar nan. Magana ta ƙarshe ita ce maganar da muka ɗauki lokaci muna ta faɗa ma mutane, wasu ba su fahimta ba. Su matsalar mutanenmu musamman a yankin nan na arewa, yanzu in ba sa'a ba watakila sai ba ma duniya sannan fa za a zo ana tuna maganar mu ana cewa aiko mun faɗa ma a lokacin da za a gano, kuma maganar sanda za a gano ba ta da amfani ko an gano. Tsakaninku da Allah wata nawa muka ɗauka, kusan wata 8 muna tattauna matsalolin tsaron nan, muna cewa a zo a nemo mutanen nan, a zo a zauna a yi sulhu da su. Kai baka san komai ba, baka san komai akan harkar tsaro ba, sai kawai ka zo ka yi musu balkar da bi malamin hidu bi ilmihi walamma atihi. To yanzu ɗazun nan nake gani wani gwamna daga cikin gwamnonin arewan nan yana faɗa cewa a wata 15 ya kashe kuɗi a jihar shi ya kai 30 biliyan a harkar tsaro, biliyan 30 a jiha ɗaya. Sannan kuma 'yan jihar sun yadda cewa jihar daga lokacin da ya kaddamar da aikin da zai samar da tsaro a jihar, bala'i ne ta karuwa a jihar ba a magance matsalar tsaron ba. Biliyan 30 fa a jiha ɗaya a wata 15 an kashe 30 biliyan. 30 biliyan fa. Sannan daga ƙarshe ma maganan tsaron da biyu ba, yanzu ya fito ya ce to kowa fa san yadda zai kare kai shi. A to tun farko a raba ma 'yan jihar kuɗin mana, kowa ya je ya nemi abin da zai ya sai abinci ya ci su san yadda za su yi tun farko. Mun faɗa muku cewa abin nan fa ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ku kuna ganin cewa a'a duk wanda ya ce a zo a zauna makiyin ku ne, a wanda ya zo ya ce a ziga a je a yaƙi shine mai son ku shine mai ƙaunar. To ga wani yanzu a jiha ɗaya ya kashe 30 biliyan a wata 15, daga ƙarshe kuma ya ce to jama'a fa kowa ya san yadda zai kare kai. To so muna faɗa tikirarin mu miraran, wannan matsalar da kuke gani yanzu duk wanda ya je ya saurari firan nasura ta wadda aka yi da shi kwanan nan, menene sunan sama? Ashir Nasura. To ku je ku saurara za ku ji. Ya faɗa cewa akwai matsalolin da suka hango tun daga 2015 zuwa 16, cewa halin da ake ciki yanzu in ba sa'a ba sai an samu kai a haka. Ya faɗi cewa tun daga wancan lokacin aka fara sa wasu suna research da bincike a jami'o'i akan wai rikicin Fulani da Hausawa. Ya faɗi yadda aka fara wasu jihohi irin su Benue, muna kallo aka fara fa wannan Benue ya ɗauki 'yan sa kai aka ba su makamai manya irin na jami'an tsaro, aka halatta jinin duk wani bafulatani a jihar, cewa an ba da dirla daga nan zuwa kaza ya kwashe shanunsa ya bar jihar. Daga nan fa jihar Benue ta fara, Taraba ta zo ta yi, daga nan ne kasashen Yarbawa suka ga to ai tun da ma ga wasu a arewa sun wa Fulani haka, mu ma mun ba da kwana 7 jiha kaza da jiha kaza, jihar Yarbawa suka yi, daga nan wasu jihohi a jihohin Yamurai suka yi, daga nan abubuwa suka fara lalacewa. Mun faɗa tikirarin wa miraran, mun ce babu wata al'umma a Najeriya da ta zama mazluma wacce aka zalunce ta saboda an samu wasu mutane sun yi wani abu wanda ba daidai ba, aka haɗa al'ummar kaf aka mata kuɗin goro aka ce duk wanda aka gani ko mutumin banza ne a cikin ta sai Fulani. Kuma wannan shine asasin yadda abin ya fara. To cikin bayanan da ya bayar don ku gane ɓanna ce da bala'i muka shiga, yake cewa akwai lokacin da babban jami'in tsaro ne zai fita ya je operation da safe, sai ya sanar cewa gobe da safe za su fita za su je operation. Garin yana wayewa sai ya tara duk waɗanda ya san za a fita aiki da su, sai ce kowa ya ajiye wayar shi, amma duk wanda aka kira wayar sai yanzu
siyasa ta hansuri an ji da waye ke magana mai zai ce. A nan ne fa aka kama waɗanda ga su da uniform ɗin gwamnati ashe kuma suna cikin aiki na tsaro kuma su suke ba fulanin nan waɗanda ke dadi din labarin cewa za mu fito karfe kaza ga hanyar da za mu buga inda za mu ga inda za a yi. To yanzu wannan ya zama dalili a ce to duk kuma wani soja dan an samu waɗannan sun yi abin da ba daidai ba a ce kuma duk wani soja mutumin banza ne, ko duk inda aka ga soja maciyin amana ne a kashe shi, ko su waɗanda suka yi wannan laifin su ta shafa. Sannan ya faɗi cewa cikin wanda suke taimaka ma abin nan biredin da ake siyarwa naira 500 a nan idan an ɗauka an kai musu a daji suna iya siyan shi naira 5,000 a nan. Fetur ɗin da ake siya jarka a nan 10,000 galan ɗaya in an kai musu suna iya sun galan ɗaya 50,000 a can. To waɗanda suka mayar da waɗannan hanyar ta neman kuɗi ta yaya za a yi su wannan fitinar ta ƙare. Ɗazun nan wani ke faɗa min cewa ba zan faɗa garin ba daga gari kaza zuwa gari kaza sau ɗaya ake cin kasuwa a sati. Idan an zo sai a tattara a satin motoci kamar 300 sai a sa motar jami'an tsaro ɗaya a gaba ɗaya a tsakiya ɗaya a baya. Yake in an tara motocin nan kamar mota 300 kun dai san yadda hanyoyin ƙauye suke. Yace to duk mota ɗaya idan mutum 5 ne a ciki kowane fasin daban da kuɗin mota da zai biya mai mota sai ya biya naira 500. Wannan ta da za su yi rakiya ne, sannan shi ma mai mota sai ya biya. Yanzu dan Allah ka lissafa idan mota 300 mutum 5 a mota ka lissafa kuɗin ka a sati, in a wata so 4 an karɓi wannan kuɗin wanda ke kula da wannan hanyar nawa zai karɓa a wata. Dan Allah ya za a su wannan fitinar ta mutu. So da haka ku fahimci mun faɗa mun ce muku waɗanda suke da hannu cikin fitinan nan suna da yawa. Asalin fitinan nan ba fa fulanin nan da ke daji ba ne kaɗai matsalar mu. Akwai waɗanda muna rayuwa da su a daji a nan cikin gari sun fi wa'incan matsala. Saboda kowa ya san munafiki a addini ya ma fi kafiri haɗari. To a infomar da ake samu dan Allah a daji infoma suke ko a gari suke. Kuma mun faɗa mun ce infoma nan kowa ya sani mu uzumi zaka ga in an same su in dai a yankunan mu ne nan to su waɗannan da ke dajin da Hausa wanda ke cikin gari suke haɗa. In wani ya taso a hanya su za su bayar da labari ga mota kaza nan ta taso mai lamba kaza za ta ma hanya kaza muna tsammanin nan zuwa lokaci kaza za ta duro. Haka ake sai su bi su tara mutane. Kiran da nake zuwa ga su 'yan bindigan nan muna ci gaba da musu nasiha su ji tsoron Allah su tuba. Ba yadda za a yi zaluntar su ya zama dalili na zaluntar wanda ba shi ya zalunce su ba. Ita ce magana ta gaskiya. An fahimta ai. Yanzu misali a ce kun sanna daga cikin matsalar su in aka yi musu abu ba sa mantuwa. Wani abin in ko ga sun je sun yi to akwai wani abu da ya faru watakila ya faru shekara 4 da ya wuce, amma in suka samu dama sai ce to sai sun je sun yi ne sai sun je sun rama. To sanda watakila za su je ramuwa garin wani hanya ce ma ta biyo da shi, wani bai ma san abin da ya faru ba, wani baƙo ne ta yi ba mamaki wanda suka yi masa laifin watakila ba ma wanda ke cikin garin yanzu kowa ya bar garin sai su zo. Idan sanda aka yi muku laifi ko an muku laifi da adda da barandami da tsitaka da waye, dan Allah wanda ya ɗauko bindiga AK-47 da AK-49 su ne mafi ƙarancin ƙananan bindigogi da waye abin da ya sama. Yanzu fa abin da masana suke cewa wannan bindigan da koga turji yana ɗagawa faɗa zan nan ana maganin ita kaɗai ta kai wajen naira miliyan 30. Da sai ku zo da irin waɗannan makama sai ku ce an muku abu za ku rama. Dan Allah ya za a yi ramuwar ya zama ɗaya da wanda ya kisa da adda da takobi da wasu abubuwa da wanda ya ɗauko bindiga da bullet ɗin da ba a san adadin shi bai ce ya zo ramuwa. Dan Allah ya zai zama ɗaya. Da haka waɗannan 'yan bindiga muna kiran ku ji tsoron Allah ku ba. Akwai lokaci
ku kun san waɗanda a cikinku ba su tuba ba haka har mutuwa ta zo ta same su. To da haka wasu daga cikin waɗanda suka san harkar tsaro sun tabbatar da cewa kamar shi na sura sulhu zai yi in an ba hanyoyin da ya dace a je, kuma shi ne abin da muke fata. Aka yi da boko haram ma ballanta nasu, kuma yanzu ku fahimci wani abu wanda hankalin mutane bai kai ba mafi yawanci. Ko kun san cewa 'yan bindigan nan da ke daji boko haram suna tunanin barbararsu? Duba ku gani wannan abin da suka yi na kwacen wannan motocin, ai za ku ga suna kabbara ko suna yi ko ba sa yi, wanda da ba sa yi. To na rantse muku da Allah in ba mu tashi an yi abin da ya kamata ba, yanzu in suna kama mutum su ce sai an ba su kuɗi sun yadda ba daidai ba ne, su kashe mutum sun yadda ba daidai ba ne. Ran da muka bari aka zo aka barbari tunaninsu aka sa musu cewa jihadi ne ma yin haka, in an kashe mutum ma lada za a samu. Na rantse muku da Allah an shiga bannar da kuma da wahala wani dan adam ya gine. Ana faɗa muku a nemo mutanen nan, yawansu suna da iyayen nan suna iya faɗa musu. Wani wanda bai san komai akan harkar nan ba sai kaga kana magana ya zo yana saba. Wallahi tallahi yadda wannan dajin na nan binnin gwarin nan ba 'yan bindiga ba ne kaɗai a cikin wanda suke kama mutum sai an kama, har da waɗannan mutanen 'yan boko haram akwai, kuma duk jami'an tsaro sun san wannan sai akwai su, kuma suna ƙoƙarin sai sun shiga fulanin nan suna barbarawa tunaninsu. Don ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo yanayin da kansu ya ƙi haɗuwa akan wannan matsalar. Yanzu suna yi sun yadda ba laifi ba ne, a zo a zauna da su a gyara, sai aka yi sai ran da suka yadda a'a ba ma maganan kuɗi suke ba, in sun kashe mutum ma aljanna Allah zai ba su. Me kake tunani? Yanzu sun yadda cewa abin da suke ba daidai ba ne, kuma sun rubuta a rubuce su kansu da yawa daga cikin cewa suna buƙatan a zo a yi sulhu. Sun rubuta, sun faɗi conditions ɗin da ƙa'idojin abin da suke ganin an musu, bisun wannan za a zauna. To me ya kamata mutanen mu su? Na faɗa mu wani da yake cewa wai yanzu to mutanen da suka kashe ya za a yi. Na ce ku manta magana kisan da ake ba fa Fulani kaɗai ba ne suka yi kisa, wayannan 'yan bindigar akwai adadi na al'ummar Fulani da aka kashe a ɗaya ɓangaren, wanda in za a yi sulhu dama dole ya zamanto su haƙura da waɗanda aka kashe musu sannan su haƙura da waɗanda aka yi mai. Yanzu cikin bidiyon da shi ya saki, ku je ku duba ku gani ya faɗa abin da ya faɗi a yankin gobe. Ya ce akwai arto kusan guda 10 wani abu wanda shi sarkin gobe shi ya naɗa su da kai shi. Kaga ya yadda cewa mutanen kirki ne ko. Ya ce to bayan ya naɗa su a matsayinsu na Fulani gaba ɗaya arɗan nan kashe su aka yi. Kuma ya ce a cikin arɗan nan akwai waɗanda tukunya aka buɗe aka kawo ruwan zafi aka sa aka dafa su haka suka mutu. To kan ku ɗauka kisan ɗaya ɓangare ne, a'a duka ɓangarorin an samu ɓanna fa. An kashe adadi na al'ummar Fulanin da ba su ji ba siwa ba, kamar yadda su ma suna kashe jama'ar gari waɗanda ba su ji ba su gani ba. To yaya za a yi? Muka ce gida ne akwai mutum 10 a ciki, fitinan nan ta ci mutum 2 saura mutum nawa. A zo a zauna mutum 8 ɗin su rayu, shi ya fi zama alheri, ko a ce a ci gaba da fitanar har 8 ɗin ma sai sun ƙare kuma ba a san ran da za ta tsaya ba. Shi ne fa abin. To shi ya sa yanzu kaga wasu yankunan su da kansu sun fara nemo wa kansu mafita babu hannun gwamnati, wanda garin Shinkafi yana daga ciki. Da haka sulhun da aka yi da shi da mutanen Shinkafi ba gwamnati ba ta shiga tsakiya, mutanen Shinkafi ne suka ga bala'i ya musu yawa, suka je suka nemo shi aka zauna, suka ce to ya haƙura su haƙura da condition a zauna lafiya. Shi ne dalilin da ya sa yankin yanzu ya kai shekara 1 ba a rigima a yankin. Shi bai zuwa ya yi a yankin, kuma wani bai shigowa yankin ya yi. Saboda haka mu ba za mu daina kira akan abin da ya kamata mu kira a kansa ba. Lalle mu haƙƙo ba hajji ne. Muna ganin ɗaya daga cikin hanyoyin da za su warware matsalolin nan. Wallahi tun da Ƙur'ani ice mana wasulhu khair. Sannan annabin da yake samun ƙarfafawar mala'iku daga wajen Allah. Amma tare da haka Allah ice masa wa in janahu lis-salmi. Idan abokan gawa suka karkato suka ce a yi sulhu, Allah ya ce fajr na hada kai ma ka karkata zuwa ga sulhu.
to da duk sulhun da aka yi ta yi a baya yana da bambanci na yanzu kira muke gwamnatin tarayya ta shigo. Kowa ya san a kowace jiha kamar yadda shi na sura ya faɗa babu gwamnan da yake da alaƙa da shi yake iya sa sojoji ko ɗan sanda ko duk wani jami'in tsaro su wa ke sa su shugaban ƙasa. Idan gwamna ya ce ya zauna ya yi sulhu da wasu ɗan bindiga a jiha gwamnatin tarayya ba ta sani ba da Allah su jami'an tsaron umarnin wa za su karɓa na gwamna ko na shugaban ƙasa. To da haka in ita gwamnatin tarayya a gurin ta wani ɗan ta'adda ne har yanzu don gwamna ya yi zauna ya sulhu da su a jiha ba zai warware matsalar a gwamnatin tarayya ba. Amma gwamnatin tarayya ta shigo ciki a samu haɗaka kamar yadda shi na sura ya faɗa tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin wa a yi abu na tsakani da Allah wanda babu yaudara a ciki duka kuma ɓangarorin guda nawa ina tabbatar muku wallahi in an yi tsakani da Allah abin da yake asasi ne da gaskiya babu yaudara a ciki wallahi za a kai ƙarshen matsalan. Sannan kuma babban masifa ta ƙarshe da aka danno mana da ita ce rigimar kabilanci. Wannan ita ce al'amari da yawan mutane kuma wallahi wannan magana da muke faɗa muku ku je ku aji ko ba mu da rai wallahi mutane sai sun tuna maganar da muke faɗa amma ba ma so ku tuna ta lokacin da tana ta bai da amfani. Yanzu babu makaman da ya rage na ƙarshe da za a ke so amfani da shi a rusa arewacin Najeriya irin shine wannan rigimar ta kabilanci. Ko yanzu wannan rigimar wannan mutuwar na sarkin gobe banda Allah ya taƙaita mana fitina ai abin da aka so daga gare ta kawai daga nan kowa a hada da tashi a tashi kawai a fara kashe-kashe da rigingimu a arewacin Najeriya wallahi abin da aka so kenan amma Allah sai ya taƙaita mana sai ya taƙaita mana fitinan nan kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ci gaba da taƙaita mana fitinan nan don tsarkin sunayensa. Saboda haka duk wani wanda yake da abin da zai tun daga addu'a idan kana ɗan social media ko kalma ɗaya ka rubuta a shafinka cewa ba mu yadda da rigimar ƙabilanci ba a arewacin Najeriya tsakanin Bahaushe dawa da ba ita ce gudunmuwar da za ka yi bar wallahi ka tashi ka don wannan fitinar in ta danno ta kunnu to ita ce kaɗai rigimar da yanzu ta rage wanda su makiya suke so ci gaba da kunna wuta a yankin nan kuma sun fahimci cewa Bahaushe bai da wani abu da yake tutuwa da shi sai addini ba Fulatani ma haka. To in an yi amfani da addini ba za ta ciwu ba kamar yadda wasu guraren ai da addini suke amfani don raba kan mutane ko ta ina tsakanin musulmi da kirista akwai lokutan da in ana so a raba kan mutane sai a shigo maganar addini ko to ne sun fahimci wa'annan addinin su da in an ci za amfani da addini ba za a cimma abin da ake so to bari a cire addini a cusa kabilanci a cikin rigima to in wutar kabilanci ta kunnu to Allah kaɗai ya san lokacin da za ta maganto. To wannan rigimar ita ce babban yanzu hadarin da muke fuskanta muke so mutane su fahimci abin da ake ciki a yanzu. Saboda ka in an kashe Bafulatani mai sallah aka kashe waye cutu idan Bafulatani izo ya kawo hari ya kashe mutane a gari dan Allah wa zai kashe waye yake cutuwa waye adadin suke raguwa mu muke cutuwa. Saboda ka abin da muke cutuwa da shi ta fuskar adadin mu na raguwa sannan abu mafi girma da za a yi mana nan gaba shine in aka dara kan ma haka duk wanda zai fito neman shugabanci a arewa ba wanda zai sake shugabanci an raba kanku. Bafulatani yana ganin kai gara fa mutumin kudu Bahaushe shi ma yana ganin in dai Bafulatani ne a nan aka tsayar gara fa ya zaɓi mutumin wa to yana za ku sake shugabanci. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace wa bihadal qadri kifaya wa subhanakallahumma wa bihamdika